To ɗan nuna laifin ne nake. Yawan laifin kuma ba. Da kake. Bayan sharri da kage da aka yi wa shahararren 'yar wasan Hausa a masana'antar Kaniwu wato Momi Gumbe da cewa ta aikata maɗigo da ita da wato ƙawarta wadda alakar su ta kasance tamkar 'yar uwarta. To fa yanzu Momi Gumbe ta yi abin da ya baiwa kowa mamaki dangane da wannan sharri da aka lakaba mata, aka jingina ta akan maganar maɗigo. Muna ɗauki da ƙarin bayani da kuma dukkanin abin da ke faruwa dangane da wannan lamarin, amma a cikin wannan bidiyo ku biyo mu. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne a 'yan kwanakin nan ana yayata ko kuma ana rubuta wutar cewa wai Momi Gumbe ta aikata maɗigo ita da Mami, inda aka fitar da wani short video wanda bai wuce sakan 30 ba, doke da wasu mata ɓata gari, inda ake ɗaura ko kuma aka jingina da cewa wai Momi Gumbe ce da Mami. Bidiyon da aka riga aka yi ma binciken kwakwaf aka gano cewa ko alama ba Momi Gumbe bace da Mami a cikin wannan bidiyon. To fa ya janyo hankalin al'umma, inda al'umma da dama suke yi wa Momi Gumbe kallon hadarin kaji, suna ganin kamar ta aikata, wasu kuma tuntuni sun ma san bata aikata ba. To fa duk da wanke ta da gidan jaridu da dama suka yi na cewa ba ita bace, wasu na da shakkun hakan. Amma fa ta bangaren Momi Gumbe ta yi koge zau, kasancewar har yanzu bata ɗauko wani irin martani ba sakamakon wannan kazafin da ake mata. Daman dai ana hasashen cewa irin su mai bakin kiss da sauran wasu da suka yayata wannan magana ta maɗigo da Momi Gumbe da Mami za su fuskanci hushin hukuma, amma kawo yanzu babu wani wanda ya yi yunkurin karar su ko ita ko kuma magoya bayan ta. Ta bangaren Momi Gumbe dai martanin da ta yi ɗaya ne yau tsawon kwana uku ba ta yi postin ba a dukkanin account nata, ba a san ko shirin mi take yi ba, bayan kafin faruwar wannan abin a kowace safiya takan yi sabon postin a account nata. Amma fa yanzu Momi Gumbe ta ja baki ta yi gum duk da irin zafi da karfi na wannan gazafi da an kai mata. Wannan ne yasa muka tattara bincike tare da rahotanni domin mu gano ingancin bidiyon mu kuma kawo muku. Da zaka dai matakin da Momi Gumbe ta ɗauki matakin yin shiru ne kafin ta gama shirinta, duk da yake ba a san ta hanyar da za ta bullowa waɗanda suka jingina mata waɗannan bidiyo kan na batsa ba da cewa ita ce, kasancewar sanannu ne kuma an san su. Da wannan rahoton muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.